She wanna sting on me like a bee. Usman B. If we were meant to be, we gon' be. My melanin. Nabuda zuciyanta na shiga. So shiga my time sabida na isa. Shawty what's your name ta ce mun Aisha. Let's have a ride na ce mu dan fita. So come make a run ya faru. Duk abin da zai faru ya faru.